abin da ya nuna cewa bincike maza ba su da tsawon rai, suna yawan mutuwa su bar mata, shine abubuwa kamar haka, wanda su maza suna ɗaukan damuwoyi da yawa, shi yasa ba sa iya living long, suna wucewa suna barin mata, saboda suna ɗaukan damuwa, pressure, responsibility da yawa, kuma suna lakin su zama heart attack da wuri. Abu na farko shine auren 'ya'yan talakawa. Saurayi ta sai mu 'ya'yan talakawa ba mu da kirki. 'Ya'yan auren talakawa sai ki ga mace 'yar talaka amma ta fi kowa zaɓe. Ta fi kowa cewa ita ba ta son ɗan talaka sai da ɗan mai kuɗi. Ta fi son mai kuɗi, ta fi son ya riga da ya samu very successful. Ita ba zai za ta auri ɗan talaka, wanda ita ta manta da babanta har ya gama tsufansa har ya mutu ma bai arzikin nan ba, kuma haka uwarsa ta yi haƙuri da shi. Ita ma yar talakan kanta ta san talaka ce, amma kuma bata iya canza naira biyar ya kusan da naira 10 ba, amma ta fi kowa cewa ita fa sai dan mai kuɗi take so. To a yayin da dan talaka ya zo yana soyayya da ita talaka wanda baya son sha'awa, halayyar ita ko da yaushe bai mata ba, ko da yaushe ba abin da zai burge ta, in dai ba wai ya wadata ta da abubuwan da take da bukata ba, to wannan abin yana sa maza cikin damuwa, yana sa maza su shiga cikin tashin hankali, saboda baka yi dacen mata ba, kana shan azaba. Sai abu na gaba shine shishigewa matan da ba sa son ku. Maza fa akwai matsala sosai, ku ta shishigewa matan da kun san ba sa son ku, amma ku ta shishige musu, sai ta wulakanta ku, sai ta tozarta ku, sai ta abubuwan ɗinku. Brokshaming shine idan baka da shi ka je neman 'yan talaka ta brokshaming ɗinka, tana family ɗinka, ɗaukar responsibility ɗin matarka, yaranka. Akwai matan da ba su iya kawo, sai ka aure su, amma su kullum sai dai kai ta sacrifice ɗinsu. Yawan sacrifice yana kashe maza, saboda za ka yi ta sacrifice ɗin mace, ka ta sacrifice ɗinsu, ita ba ta sacrifice, sai sa mata ba sa riƙe ka da muhimmanci. Dan namijin da ya cika yi wa mace sacrifice, zai ga mace namiji ya sa ta makaranta, ta yi makarantar ta samu digiri, HND, PhD, masters, wani gashi nan dai, amma ba zai taɓa amfana da wannan abin ba. A ƙarshe ma sai ta nuna masa ma shi fa ba type ɗinta ba ne ba, shi fa haka wata zai taimake ta business ɗinta ya gama haɓaka, amma da ƙarshe shi ne zai zama ɗan iska a wurinta, shi na ta zo tana cin uban shi. Wani zai nuna mata hanyar sanin rayuwa, ta sanin mutane, ya haɗa ta da mutane, ta zama so expert, a lokacin za ta nuna shi fa ba ma shi da wani mai amfani a gare ta. To maza, wannan ya kamata ku gane cewa ku so kanku, duk wanda zai so ku bayan kanku ne. Wannan sacrifice ɗin da kuke, in kun ga mace ta riƙe ku bil haƙi da gaskiya, to ita ma tana sacrifice a cikin wannan relationship ɗin. In ku ba ta sacrifice a cikin wannan relationship ɗin, to kuka za ka yi ta yi, ba za ta riƙe ka da muhimmanci ba. Amma in ita ma tana yi, za ka ga equation balance, tana jin tsoron cewa ita ma ta taimake ka wajen kaza, tana bakin cikin wata ta zo ta ci wannan gajiyar wannan abin. To ban ce maza kar ku sacrifice ga mata ba, amma akwai matan da ba su kamata a yi musu sacrifice ba, ko kuma matan da ya kamata a yi sacrifice ɗinsu. To amma wasu ba su sani ba. Maza masu yawan bin mata, kai kenan ɗan kuɗin da ka samu ka kashe shi a gurin wanci, ka bi waccan. Yawan bin mata shi ma yana sa maza su karancin rayuwa. To sai kuma aure ka aure waccan yau, gobe ka aure waccan yau, ku ta jawo kanku tashin hankali da damuwa. Mata da wutansu da daɗinsu suke tafi, wata zafin ya fi daɗin yawa. To maza, ba always ka san yadda za ka sanya wa kanka jin daɗi a rayuwanka, ba tafiye-tafiye ne, ka ci kuɗinka kafin wata 'yar iska ta zo ta ci kuɗinka ta ci ubanka. In always ka yi tafiye-tafiye, ka ci abin da kake so, lafiyanka ka yi check up, ka kula da lafiyanka, da abin da zai sa ma farin ciki a rayuwa. Family matters baya ƙarewa, ka ta sacrificing family, kai ta sacrificing ga mata, amma a ƙarshe ba ka samun biyan bukata. Wani ma sai ka mutu wallahi, ka rasa wanda zai kula ma da yaranka, sai ka shiga tashin hankali, masifa yana tare da kai, ka rasa matar bata zauna ba, dangin da kake faɗi tashi a kansu ba su kula da kai ba. To Allah ya sa mu dace. Maza fa sai kun gane, mata wallahi duk yanda kai ga sacrifice ɗinsu, suna kallon wani guri ne. To dan Allah da Annabi, maza ku dinga sanin wanda ta kamata mata sacrifice, dole ya kamata ku ɓata lokacin ku, ta sai ku ta ɓata lokacin ku a banza, ba amfani da za ta yi muku, sai dai ma kawai jira
take ka tattara ka bata guri. Allah ya raba mu da son zuciya, ba mu ikon kar mu butulcewa wanda suka yi mana rana, suka yi amfani mu a rayuwa. Allah ka ba mu ikon mai da alheri ga waɗanda suka yi mana alheri. Amin.